Assalamu alaikum. Ya ne? Lafiya na wallahi. Mustaman ya ayyukan ya jama'a. Kai bula fa nake nema. Me zaka da bula kuma? To sani kai samu tsakin kudade na mana. A'a wai dama bular da naga ana ta rububin siya. Kana nufin tsofaffin kudaden can ne ake karkadawa sai to me kake nufi? To ai ni ma ina da su. Wallahi ni ma ina da su. Ai ka ma tona musu asiri. Dole ni ma bulan nan zan sa musu. To ai magana kenan. Saboda da ba ma ansa amma yanzu mu dawo ansa. Tunda na fuskanci waccan bula ce a jiki. Ko wace kakkalla bula ne fa. Bula ce wai a jiki. Sai an kasa don kamfani. Tsaya malam. Kaga muna ganin mutuncin juna kar ka sa an sa kuɗi na bula in je ba su Yanzu ba mai in kana da. Ni ma bulan ne ba ya kare. Yanzu bulan mu ta kare. Amma mu je na san inda za a samu wata. Bismillah. Kai dan sai zo jira ina zuwa sai mun je mun samu bulan nan. Da Allah jira ina zuwa. Kuɗi a ce bula ake sa musu.